iyayenki da ɗanki ba za ki iya sake waɗansu ba har abada, amma miji dalili yakan ɗauro ki canja shi, to me yasa kika fifita mijinki a kansu? Aji dai aka yi shiru ana jiran amsar wannan ɗaliba wadda malam ya jefa cikin tsaka mai wuya. A cikin natsuwa da sanyin murya, Salma ta miƙe tsaye tana cewa, wata rana iyayena ina tare da su suka ɗauke ni suka kai ni gidan miji. Idan na kawo musu ziyara sai su kan tambaye ni, lafiya? Idan mijina ya yi min laifi na taho gida sai su kira shi su yi ta bashi haƙuri kuma su ce maza in tashi in koma gidansa. Ɗana kuma wata rana zai bar ni idan ya girma, zai mayar da hankalinsa kan sana'arsa da hidimar iyalinsa. Mutum ɗaya ne zai ƙare rayuwarsa tare da ni, shi ne mijina. Kuma kafin ta ƙarasa maganarta sai duk ɗalibai suka ɗauki tafi gaba ɗaya saboda yadda ta burge su da faɗin gaskiya babu wata kwana-kwana. Bayan da suka natsu sai malam ya ce, to wannan shine darasinmu na yau, kuma takensa shine wani mutum ne ya fi muhimmanci a rayuwarka.